ya ku 'yan siyasa, ya ku shugabannin al'umma, siyasa ra'ayi ce, shi yasa aka ce ba ta da masoyi na dindindin kuma ba ta da maki na dindindin, amma in uwantakan musulunci ta dindindin ce ba ta sauyawa. don haka muna roƙonku don Allah ku yi siyasa a wannan karon cikin natsuwa da dattaku da sanin ya kamata, kuma a kowane hali ku tuna in uwantakan musulunci, kada ku raba kawunan bayan Allah ku sanya su so da ƙi bisa wata jam'iyya ko wani ra'ayi ko na ɗan takara. Ya ku al'umma musulmi, babu wani lokacin da muke buƙatar haɗuwa da kawar da rarraba da mutunta shugabanninmu na addini kamar wannan lokaci. Ƙiyayya da gaba da ake nuna mana a wannan ƙasa sun kai makura, kuma babu abin da zai samu ci nasara sai tattaunawa da juna da haƙuri da juna da taimaka ma juna. Ya ku al'umma, mu dage ga addu'o'i, domin har abada addu'a makamin mumini ce. Ya Allah kai mana jagora ga dukkan lamuran mu, Allah kai mana albarka ga rayuwar mu, Allah ka yaye mana damuwa ko wace iri, Allah ka kawo mana da aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya da yanzu arziki da samun ci gaba a wannan ƙasa. Ya Allah ka ɗaukaki addinin musulunci da malaman addinin musulunci da jagororin addinin musulunci da mabiyan addinin musulunci. Ya Allah ka taimaki masu taimaka ma addinin musulunci da ƙarfi da iko da ilmi da kuɗi da lokaci da kowace irin hanya da Allah ya hore masu. Ya Allah ka gafarta mu iyayenmu da magabatanmu, ka sa bayan mu ta kyau, ka sa mu cika da imani mu gama lafiya mu ƙarshen kwarai, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam.